Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Jama'a yau za mu nuna muku yadda ake yanka senator dress, kama tun daga awon ita ainihin rigar har zuwa yadda ake yanka ta. Yawa, to da farko za mu ɗauki measurement na shi wannan rigar. Farko shoulder kafaɗa muna da inci 17, sai hannu muna da inci 10, shine short sleeve kenan zamu. Sai kuma length of shirt tsawon riga shine 33, sai kuma neck wuyan nashi shine 14.5, sai kuma chest faɗin kirji shine 34, sai kuma tummy ciki shine ya bada 32 inches. To farko abin da zamu fara ɗauka yanzu, zamu ɗauki length of shirt tsawon riga shine 33. Wannan shine material zamu, sai mu auna inci 33, wani 33, sai mu ƙara kamar inci 5 a kai, 1 2 3 4 5, zai kama 38 kenan. Sai mu linke shi haka. Yawa, to idan muka linke shi haka sai mu yanke nan. Yawa, to bayan mu yanke nan sai mu kamo nan, sai mu linka shi haka. Idan muka linka shi haka sai mu sa dutse, sai mu goge shi sosai ya kwanta. Yawa, to kun ga gashi mun goge shi ya kwanta sosai da sosai. To daga nan tunda mun ce faɗin kafaɗarmu shine inci 17, to inci 17 sai mu auna inci 17. Farko sai mu auna 17 divided by 2. 17 divided by 2 zai bamu inci 8.5. Inci 8.5 sai mu sa 8.5. Kun gani? To daga nan zuwa na sai mu ƙara kamar inci 4 tsakanin faɗin kafaɗar da muka raba gida biyu, sai mu ƙara inci 4. Kun gani? Kamar inci 4 nan kenan. Gani? Nan ma sai mu sa, kun ga 8.5 plus 4 inch. Kaya kama na baki ɗaya nawa kenan? Inci 12.5. Nan ma sai mu sa inci 12.5. Nan ma sai mu sa inci 12.5. Nan ma haka sai mu sa 12.5. Nan ma haka sai mu sa 12.5. Sai mu sa rula, sai mu ja layi. Ko kuma in kana da free hand scale za ka iya jan layi da ratiri kawai. Yawa, to sai mu ɗauko almakashi sai mu yanke na wajen. Yawa, kun gani mun yanke shi, sai mu ajiye a gefe. To daga nan wajejen nan kafaɗa, kun gani abu ɗaya a rufe yake ko? Nan kuma shine yake, kun gani abu ɗaya guda 4 ko? 1 2 3 4. Daga sai mu auna inci 4. Muka auna inci 4 sai mu sa rula, sai mu connect ɗin daga nan zuwa nan. Yawa, to ba mu yi connecting sai mu sa almakashi sai mu yanke nan. Yawa, to kun ga mun yanke shi, to sai mu dawo da shi haka, ya buɗe shi haka. Muka buɗe shi haka
sai mu ɗan zamana gani, sai mu zama shi yawa da kamar inci 4. Inci 4 nan ma wani inci 4 nan ma inci 4. To sai mu yanke na wajen. Yawa kun ga me yanke ko? Kun ga kanta wannan karami ne, wannan babba ne. To wannan karamin sai mu ga nan ne babba ɗin shi, nan ne daidai ɗin shi. To sai mu linka shi a daidai a haka. Mu linka shi a daidai a haka. Muka linka shi sai to sai kudu sai mu goge santa, mu goge shi. Mu goge haka sai mu linke shi, sai mu ajiye a gefe. Shi ma wannan babban shine baya kenan, shi ma sai mu linka shi, sai mu linka shi a daidai. Shi ma sai mu goge shi, sai mu linka shi a haka. Kuma sai mu ɗauko dutse sai mu goge saboda santa tsakiya ta fita sosai da sosai. Yawa to sai mu ajiye a gefe. To daga nan wajen kuma sai mu ɗauko wannan ƙaramin baya sai mu ɗora haka, sai mu saita daga ƙarshen nan ƙasa, sai mu sa haka, sai mu saita shi haka. Yawa wato kuma mun saita shi, sai mu linke nan gurin, sai ya hau kan wannan ƙaramin da kamar half inch, rabin inci, sai mu linke shi haka, sai ya hau da kamar rabin inci, sai mu goge shi. Yawa mun goge shi haka. To daga nan wajen farko mun ce kafaɗar mu ta kasance inci 17, to sai mu ce 17 divide by 2. 17 a raba ta gida biyu zai ba mu inci 8.5. Sai mu zo kan kafaɗa, sai mu da kan tsinin nan kan wannan kwanar sai mu auna inci 8.5. Sai mu ƙara half inch sewing allowance. Kun gani? To ka kuma 8.5 ya kamata inci 9 kenan ko? To nan sai mu ɗauki nan, sai mu sa inci 9 zuwa nan, sai mu ja layi haka. Kun gani? To sai mu ɗauko ruler mu da kan wannan sai mu saita shi, sai mu ja layi, sai ya haɗu da nan. Gani? To mataki na gaba za mu fidda chest. Chest ɗinmu shine 34. Chest ɗinmu shine me? 34. To sai mu ce 34 divided by 4 divided by 2 ya ba mu 17. 17 divided by 2 ya ba mu 8.5. To da kan nan sai mu auna 8.5. Kun gani? 8.5 ya ba mu nan kenan ko? Sai mu ƙara inci 1.5 a gaba. Again mu ƙara rabin inci. Kun gani? To daga nan wajen zuwa nan kuma za mu auna tuwon mai ciki kenan. Sai mu auna inci 17 zuwa nan. Sai mu ja har can ya wuce 17. Kun gani? To tummy ɗinmu shi kuma ya kasance 32. To 32 shi ma inci 32 shi ma a raba shi gida 4. A raba shi gida 4 ya ba mu 16 nan. 16 divided by 2 ya ba mu
ya ba mu h. Sai mu zo kan nan layi sai mu sa h, sai mu ja layi, sai mu ƙara inci 1.5, sai mu ƙara rami half inch. Kun gani? To sai kuma abu na gaba shine nan ƙasar riga za mu cire inci 2 ƙasa, folding kenan. Daga nan zuwa nan mu cire inci 8. To abinda ka sa a kan chest shine za ka sa a kan hip na mutum. Nan mun sa inci 8.5, nan ma mun sa inci 8.5, sai mu ja layi, sai mu ƙara half inch, mu ja, sai mu ƙara. To daga nan abinda za mu yi sai a yi connect ɗin wannan layin da wannan, wannan da wannan, sai mu ja layi haka. To abu na gaba shine za mu fidda arm cuff. To daga nan sai mu aure half inch, sai mu jawo shi haka, sai mu zana haka. Half inch. To sai next wuya, neck ɗinmu shine mai 14.5, inci 14.5. To sai mu zo kan nan sai mu auna inci 2.5, nan ma sai mu auna inci 4, sai mu ja layi, sai mu kwalatin ɗinsa haka. Sai mu auna. Kun ga ya bamu inci 14, in ka linka gida biyu baka inci 15, to kun ga sai mun ƙara ragewa kenan. Yawa to wannan layin za mu fara ta kan shi, sai mu auna. Wani inci 14.25. To abu na gaba yanzu sai mu zo sai mu yayyanke shi, sai mu fara da kan nan wurin yin ba half inch, tsakanin wani layin zuwa yin ba half inch, kamar rabin inci. To mun yanke shi. Idan mun zo yanka nan, kada mu yanke duka, sai mu yanki iya nan kawai. Yawwa, kun gani? To wannan layin da muke yake kai, sai mu ɗaga wannan, sai mu ɗauki wannan na ƙasa, na sama, wanda layi yake a kan shi, sai mu sa lumfashin mu haka. Kun gani? Yawwa, kun gani shi? To sai kuma mu zo mu yanke wuya. Shi kuma kun ga su guda biyu, to wannan ɗin na sama shi za mu ɗauka, mu sa lumfashin mu. Kun gani? Mu yanke shi. Yawwa, sai mu yanke nan, sai ya fita. To kun gani? Sai to ya fita yadda ake so. Za muku zooming ku ga yadda ya kasance. Kun gani? Kun ga yadda ya kasance. Kun gani? Ga yadda ɗan yake.
wani ya hau da rabin inci nan gurin, wani inda yake to kuma da nan ma ya kasance, kun gani yadda senator ɗinmu kasance. To don haka gashi nan yi yadda ake yanka senator dress, sai ku danna mana subscribing wanda ba su yi ba kenan, wanda suka yi sai su mana liking. See you in the next video.